Alhamdulillah, an samu damar kammala Zafin Nema episode 13, wato Zafin Nema an gama season 1, za kuma a shiga season 2 zuwa bayan sallah da yardar Allah. Zafin Nema fim ɗin Abdul Ahmad mai kwashewa ne, haɗin gwiwa da Media Suite Company wanda suke kawo muku fim ɗin tare. Fim ɗin Zafin Nema fim ne wanda yake ɗauke da barkwanci, ban dariya, nishaɗi, abin takaici. Masu kallo suna jin daɗin kallon wannan shiri. Kada a manta da danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Series wanda suke da yawa a arewa an jima ana yin su kuma ba su fara tashi ba ma sai a wannan lokaci da aka dakata da yin cikakken fim, domin shi Zafin Nema shine fim na farko wanda yake magana akan nishaɗantarwa da ban dariya da barkwanci. Ba fim ne wanda yake na cikin kunci ba ko matsin rayuwa, a'a, nishaɗi fim ɗin ido gara, akan nishaɗi aka shimfiɗa fim ɗin Zafin Nema. Bayan kammala fim ɗin Zafin Nema da aka yi na yanzu, akwai fim wato Fatake wanda shi ma sun tafi hutu kuma za su dawo ran 14 ga watan April, wato 14 ga watan April. Sai ku lissafa masu kallon mu ku ga yaushe ne 14 ga watan April, shine lokacin da za a dawo daga fim ɗin Fatake. Bayan fim ɗin Fatake akwai fim ɗin Adam A Zango na kamfanin White House Family, wato Farin Wata. Shi ma Farin Wata bai faɗi ranar da zai dawo ba, amma ya faɗi watan, shi ma cikin watan April zai dawo. Wannan watan kenan, watan April, cikinsa shi ma za a dawo, za a ci gaba da yin fim ɗin Farin Wata. Muna fatan kuna jin daɗin kasancewa da shirye-shiryenmu. Naku Amin M. Ahmad. Mu haɗu a bidiyo na gaba domin samun ingantattun labarai. Na gode.